level da jarumtar Adamu Zango har bai kai ki dauki hotonsa ki sake sawa ba. Yanzu kwanakin baya kwanaki haka kika yi wannan abin. Lokacin da kika yi wannan abu an yi ca a media, an ya mutsa hazo ana ta maganganu, masu zagi suna zagin ki, suna baki kyauta ba. Gaskiyar magana Hadiza Gabon, magana ta gaskiya, magana ta Allah, ni na san halinki, na san ɗabi'unki, amma yanzu gaba ɗaya kin canza wallahi kin tashi a mutuniyar kirki. Bana so kina gaba. Me haka tsakani da Allah fa, wasa tare ci banban. Duk wanda ya san ki a Kannywood a baya, wallahi da Adam A Zango ya san ki, kuma kun yi mu'amala mai kyau tare. Uban gidanki ne, abokin aikinki ne, kina respecting ɗinsa, kun yi fina-finai sosai. Kai sai da aka zo wani kadami, Adamu idan ka bashi script sai yayi casting ɗinki, duk yadda zai yi sai yayi kokarin yadda zai yi. Ke ce jarumar, kun zauna a Kaduna tare, kun haba Gabon, tsakani da Allah, dan Allah dan Annabi, yanzu har capacity da girma da kuma level da jarumtar Adamu Zango har bai kai ki dauki hotonsa ki sake sawa ba. Yanzu kwanakin baya kwanaki haka kika yi wannan abin. Lokacin da kika yi wannan abu an yi ca a media, an ya mutsa hazo ana ta maganganu, masu zagi suna zagin ki, suna baki kyauta ba. A lokacin ni ban baki laifi ba saboda ban san me ya hada ki da shi ba, amma wannan maimaitawa da kika yi yanzu, kika sake fitowa kika sa hoton Yakubu Muhammad, kika je jikin hoton Yakubu Muhammad, kika sake zuwa jikin hoton Alinu, kika sake zuwa jikin hoton Rarara, kika sake zuwa jikin hoton Alijita, kuma kika sake zuwa jikin hoton Naziru Sarkin Waka. Tsakaninki da Allah, Adam A Zango ba zai shigo cikin su ba? Menene me a rayuwar, me duniya, kuma menene ya hada ki da Adamu Zango? Ya kamata a ce a yanzu dai kuma menene ya riga da ya wuce. Kuma babban abin da ya burge ni da Adam A Zango, tun kwanaki da baki sa hotonsa ba, masoyansa suka miki ca, har zuwa yanzu Adam A Zango ko tari bai ba, ko uffum bai ce ba, bai magana ba. Amma kuma yanzu ki sake zuwa ki saka waƙan ma har da zagi, ki sake zuwa ki irin wannan abu. Ki duba mutanen da kika saka ba, wayannan mutanen Adamu bai sai shigo cikin su ba? Me haka? Har da kika zo kan Rarara ma na kika yi haka da hannu kaman shi akwai kuɗi. Wannan ma ai wata magana ce. Me hakan yake nufi kenan? A'a, da Allah ki daina, da Allah, bana so. Wallahi tallahi kina da nutsuwa. Wallahi I repeat, a Kannywood kina ɗaya daga matan Kannywood waɗanda ni zan shaide su. Ni ganau ne ba jiyau ba ki da rashin kunya. Duk inda kika gani wallahi kina gaishe ni. Ban ganki ba ma, na rantse da Allah kina gaishe ni, ina yini. So saboda haka kina da respect, kina da daraja, muna respecting ɗinki. Abu biyu zaki adjusting. Na farko, duk inda Adam A Zango yake, ki je ki same shi, ko me yayi miki, ke mace ce kuma ke ce karama, ki je ki same shi, ku yi sulhu, a zauna lafiya. Na biyu, wannan wani nake miki, wannan jan kunne nake miki, Hadiza Gaban, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kina so mu ci gaba da ganin ki da a yadda muke kallon ki a baya, to ki dawo da kibarki. Wallahi ki dawo da wannan kibar taki. Wai ke baki san cewa wannan kibar taki kiba ce mai kyau ba? Ke baki san cewa wannan kibar taki tana burge mutane ba? Ke baki san cewa wannan kibar taki ba irin kibar wasu ƴan matan wanda zaki gansu laftar, irin laftar din nan bane? Ai ke kina da structure, kina da kyau, masha Allah. Kuma wannan kibar tana ɗaya daga abin da ya gyara structure ki. Amma kawai a ji a zuga ki zo ki irin wannan rama, yake ce kina da cutar kanjamau ko sikila. Dan Allah dan Annabi, na roƙe ki dan Allah, ki je ki dawo da kibar nan. Haba Gabon, haba. Dan ma dai ki daina daga waya ta, amma da ai muna waya da ke, muna waya.
yawwa a baki zo kin daina daga waya, ni kuma ina da zuciya. Ni a duniya nan ban ga mutumin da zan kira shi a waya ya ki daga na ci gaba da kiransa ba, babu wannan mutumin wallahi. Wallahi babu. Kowa ya kai zan kira ka so daya, ni kira ɗaya ma nake yi wa mutum. Idan baka daga ba bayan kwana biyu na sake kiranka, baka daga ba baka biyo kirana ba, ai magana ta kare. To mu'amalar dole ce, ci kake bani ko sha? Saboda haka ba ke kaɗai ba da yawa a masana'antar nan. Kin ga ke Hadiza Gabon, Ali Jita, Naziru Sarkin Waka, Sadiq Sani Sadiq, sai waye da dai sauran. Ali Nuhu shine wanda idan na kira shi a waya zai daga mun waya mu yi magana da shi. Idan ma bai daga ba daga baya zai biyo ya ji lafiya. To wannan shine mutunci, wannan shine sanin rayuwar mutum. Yauwa rarara ma baya daga waya, ya daina daga waya ta lokacin ma ba ku samu matsala da shi ba, muna normal da shi. Saboda haka ku daina yadda abin duniya yana raba mu'amalar ku da mutane. Dan adam yana da muhimmanci. Dan kai arziki mutum yana talaka, wai zai kira ka a waya misali ba za ka daga ba. Menene? Idan ka daga wayan nan in ma kana tunanin zai ma maula ne, ya ma maulan mana. Shine matsiyaci. A kaddara ya tambaye ka yana da matsala ko matarsa ko wani abu misali fa. Yayi request 50,000 100. Ka dau 30,000 20 wanda ko mu zamu iya 50,000 dai zuwa ƙasa wallahi ko ni zan iya kyautansa. Ka dauka ka bashi hakuri. Zai yi hakuri. Kai kar ma ka bashi. Sun fidar fuska ya tafi ta tabarma. Ka bashi hakuri ka ce wallahi akwai mutane da yawa da na dan yiwa abubuwa kuma ga sai a hankali, amma next time na rantse da Allah duk rashin mutuncin mutum zai ji daɗi saboda ka daga wayarsa ka saurare shi kuma ya san kana da numbarsa, ya san kana da daraja. Amma za a kira ku ba za ku daga ba. Me za ku ba mutum? Me duniyar? Za ku yi shekara 200 a duniyar ne? Well done Alinu, well done Alinu. So Hadiza Gabon abu biyu ne. Ki nemi Adam ya zango ku shirya. Ki daina wannan abubuwan da kike yi ba kya sa hotonsa. Na biyu ki dawo da kibarki. Wallahi in ba ka ba na dinga kafe ki kenan. Ita Hadiza alal haƙiƙa ba laifi ta yi ba, amma an samu kuskure ne. Shi ma Adam tashi ya yi ga wannan al'amarin, saboda wayanda suke shirya mata studio a Kano suke. Ya tashi daga bacci ne kawai ga wannan al'amarin, ita ma ba ta san abin zai faru ba. Su tsakaninsu ba su ma ɗauke shi wani abu ba kenan. 'Yan social media ne suka ɗaura. Ai ba wani abu ba ne. In ba ta sa hoton Adamu ba wani abu ba ne. Zaman lafiya kowa ke nema. Wannan bidiyon da kuka kalla kamfanin SDG Post Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku. SDG Post Data, wani data mafi sauƙi.